ai za a iya ji kamar ɗin ka za ka iya ɗauka ko shi ke nan kulla kuma za a iya ji ma insha Allah. أعوذ بالله من العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. insha Allah da farko dai dan mai godiya ga Allah ta'ala gode mu gare shi a wurin qabla kulli shay don Allah ta'ala da cikin hikimarsa da ikonsa ya yi mana wata ishara babba a wani al'amari wanda ya zama baya sosai ga duk wanda ke da hankali wanda zai iya hankalta. A baya na yi magana da wasu ba'alin yan uwa na ce musu wannan shine ma karo na biyu. Farko na yi magana kawai don aiki a tura mutane lokacin da za mu tafi indiya din, amma shi ne ce a bari su zama mu ya tabbatar a can sai a saki, to sai kuma bai yi ba sai muka dawo sun ci ba bukata a saki wannan. To amma cikin wannan na fara ne da bayan godiya ga Allah ta'ala da jinjina ga gwarazan mu shahidan mu waɗanda suka ba da jinayenansu suka ba da rayukansu suka tsaya kyan har ainihin aka dauki rawo rayukansu a wannan al'amar. Wannan ba karamin gwarzantaka ba ne, cikin jarabawa ce babba, don ainihin duk abin da za ka bayar kuma bayan ranka ne, to su rayukan nasu suka bayar. Sannan kuma sake jinjina ga wayanda su kuma suka dake suna jira ko gobe ba su ja baya ba, ko wani lokaci su mata su sana iya zuwa da wannan da aka yi maraunuka wanda suke faman jinya. To sannan ne ta'aziyya ga waɗanda suka rasa makusanta da masoya, musamman iyayen da suka rasa yaya da yayan da suka rasa iyaye. Sannan kuma sai ce kuma sai mazajen da suka rasa matansu, na gabatar da su akan matan da suka rasa mazaje, don na cikin tausayin mijin da ya rasa matarsa. don san ko na daidai ba, amma dai ni a tsanar rashin mata ya fi tsanani fiye da rashin miji. sai kuma su matan da suka rasa su kuma mazajensu da kuma dangi da suka rasa makusantansu da kuma wanda suka rasa masoyansu. To muna fata Allah ta'ala ya ba mu ladan dauriya, don wannan ba karamin jarabawa ba ce. To na san a wani lokaci mun taɓa magana da ita hajiya Jummai tun ma ba daɗe ba, tun muna jin ba mu kai wata ko 6 ba da tsarewa nan da tsare lokacin sun ce farko mun sun ce to gaskiya magana ba wani abu da za mu baya ya zama yayi tsada inda ya farashin sa aljanna. Akwai wani abu da zaka bayar ka ga yayi tsada saboda ka sai aljanna, ba wani farashin da za mu bayar ya zama yayi tsada in tsira ne gobe kiyama. kuma shine mai abin da muke saboda ka duk abin da ya samu abu tabarkin Allah mun yarda da wannan abu ɗaya ne. duk abin Allah ya amana ba za mu yarda ba shine a ce mu ce mu shiga wuta, to shine ko za mu ce a wannan da wannan. Amma duk abin da ya samu koma bayan wannan abin mu daure ne mu gode. To wannan abin da ya same mu gaskiya jarabawa ce babba, wani kuma na ambata ma yan wancan farmi ce gaskiya magana wannan abu jarabawa ce babba. Jarabawa da muke ta karanta a littafi har kullum a karatu zaka ana fuskanci cewa ba akwai fatakai akwai ka jarabawa, kamar da Allah ta zake ce na farko wala kar kuntum tamannawna al-mauta qabla an talqahu wa qad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. kun yi
ta can kuna burin mutuwa din ke ji in yi ji mutuwa wa wasu amma ma'ana a tabbatin Allah nan ba mukan ce masa mutuwa ba amma dai akan faɗa a kinaya tunda mutuwa a dogayen ba mutum kenan amma hakikatan ba wani wanda ya shahada ba mutuwa yi ba to da can kuna burin mutuwa ma'ana a kashe ku a tafarkin Allah ba ku da ba kafin ku kafin ga ko gan shi to kun gan shi gashi ne da idanun ku ranan Uhud kenan ranan Uhud sai ga abin ƙwalo abin nan da ake karantawa ake musu albishir da cewa in aka dake a tafarkin Allah har aka kai ga rasare to ga sakamako to sai ga shirin na an gani ƙwalo to sannan kuma da wannan aka an fuskanci bayan an fuskanci kisa daga makiya sai kuma ainihin aka mutane suka fuskanci wani nau'i na musiba wanda kawai aka ji murya da ƙarfi wani shaidani cikin shaidaninsu ya ce na kashe wani ya faɗi sunan mazala gasar to aka ce wannan abinci ya ga dabarci to sannan sai zama na wasu kamar zuwa a waje shi na ta Allah ta rake cewa ai Muhammad manzo ne in an kashe shi ko ya mutu za ku juya ne zuwa gidaje ne wanda ya juya baya to ba zai cuci Allah da komai ba amma Muhammadu ila rasulun kana khalilin qabli rasul afa in mata aw qutilan qalabtum ila aqabikum wa man yanqalib ila atbai falan yadur da sha to mala zai za ta kanta mu wanda suke shukura suka dole kenan har zuwa ga shi cewa ko da ma da gaske ne an kashe shi za ku dake ku ci gaba abinda ya dora ku akai amma hikima ba ta hukunta cewa za a iya kashe manzon Allah a daidai wannan lokacin ba tun bai gama isar da sakon kuma ba za a turo wani manzo ba bayan shi to lazim hikimar Allah ta'ala Allah sa ba zai rarke hikimarsa ba bayan ya turo manzo na ƙarshe kuma da kafin ya tsara aikin sai ta ba zai yi ba sai dai kammala aikin nasa duk yunkurin makiya sai da almari ne da riga ya kafa da ransa na kaci masu to yanzu lokacin tafiyan sai yanzu kuma saura gwaji shi an gwaji nasa tsari suna ya gama aikinsa saura na waɗanda kuma aka bari to lokacin kuma aka ce har lawo shaidan sai je Madina birnin Madina ya kururuwa da karfi a nan bai ce kutila fulan ba sai ya ce kutilan nabi da yake shaidan sai je kamar shi mumini ne ya ce kutilan nabi an kashe annabi da karfi duk mutanen budin suka ji duk ko ina aka bude da ko duk aka ba ko da irin wannan za a daburce a ce yanzu an kashe manzo Allah to kuma ainihin musa an dai ga jaraba jarabawan hudun muna gaban kuma na karatun shi aka dira mana muna cikin surat Ali Imran mun zo daidai wajen za mu tashi akan tafsiru ne a cikin tafsirin amma a cikin lokacin da nake tafsirin nake daga wannan littafi nace akwai wani lokacin da wasu ba'azin matasan sharifai suka kawo man ziyara suka ce man to idan sukan so su je su ziyarci sai sharifai dattawa to me ya kamata su je musu da shi to sun ce musu ga wani littafi da shi kamata a buga a bakuwa to haka ukul an alin rasul hadisai ne na a'imma daban-daban da na annabi sallallahu babu isnadi kawai sai hadisin kawai gundaran hadisi da kawai kan tattara hadisai masu yawa shek sai duka ya rubuta masu yawan gaske sun ce to wannan babban tsaraban da ainihin za ku kai ma manyan sharifai kenan to sai ku suka buga littafin bugun mai kyau to a ciki sai aka buga littafi biyu akwai bayan tuhabar ukur sai aka manna littafin kuma da wani sunansa tamhis ma'ana tantancewa inda Allah ta'ala ya ce alƙawarin cewa waliyu makhshasar ladina amuru wa yamhaqal kafir ya tantance wanda suka yi imani ya kuma murƙushe kaga to sun ci wannan littafin shi ya kamata mutane su karanta wannan tantance a ciki ya nuna cewa maganin da tsauri na sani amma dai littafi
daga cikin an isa samu akwai batun da wani ya ce ma amirul mu'minin ya ce yana son ka, sai ce kai tunani, ya ce duk na gama tunani ne ina kaunan ka, ya ce ka sake tunani, ya ce duk tunani zan yi na wato ka sake shawara kenan, kana son amirul mu'minin ya ce shi da yana son kai, ce to ka shirya saura musiba ta duk zai tun hanyar mu kenan, duk wanda ya bi hanyar mu zai gama da musiba. Kuma ka duba tarihin duk a yi ma gaba ɗaya musibobi, saboda mene ba a yi nan domin su ba, nan gidan gwaji ne, can ne gidan dawama, daidai gwargwadon jarabawa, daidai gwargwadon daraja. In aka yi musu jarabawa mai yawa to a lokacin da darajar su zai ɗaukaka, haka ma mabiyansu duk wanda ya bi su abin da zai same shi kenan, abin da ke samun su shi zai same shi, sai dai da wuri, sai dai da wuri. Duk abin da ya samu muka suna da abin da ya sami iyalin gida annabi, sai mu ga duk kuma bayan wannan, sai wanda mutum har mu ji sanya rai, sai mu ga cewa to mu ne fitowa ne domin da aka yi iyalin annabi. Duk waƙen Karbala yanzu ma cikin watannin jaje, na suna tattaki yanzu daga zuwa Karbala a miliyoyi. To mu lura da abin iyalan annabi da aka rika yanka su kamar raguna layya, kamar da shi imam Hussein ke cewa ga shi ya ɗauko ayan gidansa yana jijjira a rumfa kamar raguna layya. Wasu aka yanyanka raguna da yawa yadda akan ajijjiya yanka kudin jini wasu yana zuba, to haka nan kawai kamar an jiyar ragunan layya. To layyan da aka yi kinan da yara ƙanana da yawan gaske na iyalin gida. Ko lokacin da aka shi imam akwai wani yaron da ya gabata ya wuce ɗan shekara 10 ba, ya tsaya ce tun za ku kashe ba, sai suka kashe shi, da suka rabu kafin ya cika imam sai ne rungume shi ce ka daure ta zanen ainihin zuwa kakanka za ka koma. To haka lura in duk kaga masiba kaga tana da masiban sai da Zahra, ka tuna da masibar amirul mu'minin, ka tuna da masibar imam Hassan, ka tuna da masibar imam Hussein, ka tuna da masifofin a'imma bayan a'imma da kuma waɗanda suka bi su. Da nan gana abin da ke ce ka shirya masiba na biye da kai. An ce akwai wani mutum ana ce masa juwairiya, na san juwairiya dai muna sa sunan mace ne, amma shi wannan ban sani ba, yayi Laraba suna da suna irin wannan mai namiji da mace ana ce masu juwairiya, amma lalle shi wannan juwairiya sunan yana cikin mabiyan amirul mu'minin. An ce amirul mu'minin har suka rika ba da shi ya rika masa wasa, sai yake ce masa wani lokaci ya ce tashi, yana shi juwairiya ya ce ma amirul mu'minin tashi kai wanda wata rana ma za a jika gemunka da jinin goshinka. Sai amirul mu'minin ya yi dariya, ya ce kai kuma ga maka yi za'a da kai, zai shi kuma iri juwairiya shi wani irin kisan gilla a kai mashi, ya ce in yi musu zanno da haka nan. Shi kuma mai samtammar wanda ke mai samtammar shi ma yana ce suwa musu ya amirin mu yake ce masu to ya hayo nuna masu wajen da za a ainihin gice shi, don haka ma haka yake shi daidai wani wajen nan za a gice ka haka cika ba, sai na zuwa da cikin dabinuwa lokacin ba tsuntsunji ba ne dabinuwa da sai ya sallah raka biyu, sai yana ce ma wani makwabcin wanda ke da gida ta tsaro da zan makwabtaka da kai kyautata makwabtaka da ni, sai ce gidan wa kake so ka saya, gidan wani ko gida don ga gida dama ga gida hagu, gidan wa kake so ka saya, ya ce a zan da ya zama makwabcin ka. Sai da aka kawo maitam aka bankare shi yana maganin darajojin ahlul bait, aka zo aka ga ma dan murjana sai ga shi can a bankare shi ne ana son jinin shi ya tsiyaye, sai da ya kwanaki a haka nan. Sai suka ce a haka nan din ma ga can yana ta faɗin darajojin ahlul bait, aka ce a je a yanke harshen, sai aka kama harshen aka yanke, ya zama jini na zuwa ba zai iya magana ba, haka ya cika. To haka ne yana zuga ba ka labarin ba juwairiya ne
mai tantamar ne, kambar ne, maula ayi wanda aka rubuta tsokara mishi abin nan gaban shi gaba ana cire wannan ce to kace ka bar Ali yana ce yana ne ya ce shi bawan Ali ne sai a gutsar wannan abu har ka ga mu gutsura gaba kon hanyar kenan domin ita ce hanya ita ce mafita don gidan duniya gidan gwaji to mu da ma duk karanta muke sai ne ta karatu mu sha karatu yawa shi kenan akwai kofi ba shi ba sha bane sha kawai da hanyar kenan wannan karatun da muke na gwaje-gwajen nan mai ta karanta to wata rana zai zo a gan shi a aikace to wannan abin da ya sami mu lallai mun gwaji ne muka gani a aikace kuma yi madabaka da abin da muke karata da su muna magana da wani ke cewa ai shi ya ɗauka irin abin da aka yi da kamar na zamanin da ya za a irin su yanzu ba sai gashi iri ɗaya abubuwan da har ma mun ga wasu abubuwan da ba mu san su ba akwai wani littafi abin na Ayatollah Mutahhar ya rubuta abubuwa guda 25 ne ko kuma 25 waɗanda aka aikata a Karbala wanda a tarihi Larabawa ba taɓa san suna yi ba. Larabawa in suna yaƙi a da sukan yi mubarara ne da mutum gaba da gaba ba sa kashe shi kawai saboda kisa sai dai a mubarara inda ba kawai ana yin mutum ne a kashe shi ba ana yin mubarara ne sai yan ya kashe ɗaya shiga kira riga ya gama da shi sai ce akwai mai rabon mutuwa kuma ya zo har sun ya shi ma an kashe wannan gwarzon su mutane su sai su yi guda ce ya yi cika ce ya yi gaba da gaba da wani jari to su abin alfahari ne a wurin su amma da za a ce mutum ya juya baya sai wani ya kashe shi to ba shi ba hajji ko cin su sai a musu gudu ta ce kun wani ya takama shi wani ce ta kafara ne ba nan kakan kai ya harba wani ba ta kuri a hannunsa sai ba jarumi ba kakan ma'ana sai dole shiru sai shiga kuka kakan sai ya ja masa abin goyi saboda gaba da gaba suke shi ko na Karbala kaga kisan kai suka ya tashi a ce wai ana yaƙi saboda za a yi jafi shi ne akan mutum ɗaya har wala yau sunan kashe mata shi maka duk abin da balaro yake ba ruwan shi da mace haka yara ba abin da zai taɓa yaro ba taɓa mace ba a jahiliyan Larabawa kafin annabi ya bayyana in suna yaƙi ba yadda za a yi ko mace ta zage su sai musulmi za su yi mace ce kuma ruwansu da yaro amma wannan sai zama a Karbala an kashe mata an kashe yara to kuma ba san sunan butsar kai ba in yi kisa ya ɗibi dukiya sai ka ba balarabe a dana jahiliya amma wannan kara aka guzo tsarkawa aka ce wanda shi ma ba san shi ba ka da abubuwa har guda 25 waɗanda su ba a san su ba a jahiliyar Larabawa amma aikata a Karba to mu kuma sai muka ga waɗansu abubuwan da ba su ban ma san su ma a aikata su ma a tarihi ni ban san akan kona mutum da rai ba don yan uwa ko da ainihin suka ce a harbe su da bindiga aka sai suka ce wata su wani harbe sai suka fara da an zuba musu mai giza suna cin wuta suka ce to a harbe su wuta sai suna harbe musu suka ce to an ci harbe ku cika kuna kone to shi wani ma ba san shi ba ana kona mutum shi an zo a kashe mutum ne ba wai ana ba shi ba komai a hannunsa ba faɗa yake ba gidansa aka same shi a cikin an zo ne a kashe shi kawai kuma wai jaron ta kai to wannan wani abu ne wanda yake da izan al'ajabi wanda wannan kuma an bizne mutane da rai an musu tsaron su ana ingiza su alami ana harbi ana ingiza kafa wannan shi ma ba a san shi ba a bizne mutum da rai haka nan gasan abubuwan da ba a taɓa sani ba a tarihi duk shi ma to an aikata wasu abubuwan da suka aka yi ba musu da mun sani da kaza aka baka samu mu gano dan sakan ce ai da ka sani da kan ce to yaushe na sani an taɓa zuwa aka yi ma wani irin wannan ne ballantan antanin ko za a yi ma
ba taɓa yi ba wanda an taɓa kai an taɓa zo aikawa da sojoji suka rutsa da gida suka sanna mai gidan wuta da mutane a ciki ba taɓa yi ba ballanta a yanzu a masu baraka ko komai nuka wa kwanza abuwa da muka rasa wanda suke na tarihi ne wanda suke suna gidan baya da za mu tunanin cewa za a zo muna ciki a rutsa da gidan a cinna masa wuta to kuma mun ga ayoyi daban-daban masu ban al'ajibi wanda yake kawai wanda in batun yana da hankali na sai wasu sojoji suna tambayar wani yaran wai ya ake duk wannan uban wutan ba ku kone duk wannan uban wutan sun tabbatar ba mutum a gida don suna shigowa da daddare mana ganin su ba su gamu suna ta haska duk ga ko ina mutane a kwankwance wanda aka shi haska sai suna da yaƙi ne ga mai rai wai ake duk wannan uban wutan ba ku kone ba sai ya ɗaya suka ce musu ai har ƙarfe ma ya narke amma mu muna to kuma dai ni na san an ƙona gida amma ko hayaƙi ya dame mu musamman haƙi ma bai dame ba hayaƙi ma ya taimake mu ne inda muke sai tunnuke dama akwai sauro da yawa a wurin sai muka bude ƙofa sai hayaƙin gaba ɗaya da zai tafi da sauro sai muka kwana ba sauro ainihin mutum ya ba da labari har yanci mai gaskiyar magana ina muna ba da labari abin da ya faru muka faɗa wani zai mana garau ne shekarar suke amma da ke to yi ne na Allah ta'ala to mun ga jarabawa ka nake cewa ga jarabawa nan duk da yake gare mu ne har wala ga sauran mutane al'umma nan gaba ɗaya an jaraba ta an jaraba su azzalumai masu ke kasassun zukata wanda mutum ne zai yi abin da ba za ka taɓa saboda bil'adama zai yi ba ba saboda mutum zai wannan aikin ba masu yi kusa waɗanda mutane sun aikata wani irin zukata wani irin zukata su da zuwa iri wanda ba ka taɓa tunanin bil'adama zai wani bil'adama haka nan ko dabba ba zai mata haka nan ba amma dai kuma da abin da suka yi kenan labarukan mutane ayyuka su ban ba labarin abubuwan da suka ji suka gani ba sai na ba ku labarin wani abubuwan da labarin da dama ko kwane na ba da labarin shi irin nasa experience da yadda aka yi to su kuma azalumai suna ganin shi kenan kawai su bukatar su tabiya saboda su ainihin da dama sun tsare akan cewa kawai su kenan sun kawar da al'amarin ne gaba daya to yana ke cewa to yanzu dai idan dai kisa ne a manufar ku kashe mutane to kun kashe kun ci wannan mabuwar amma in manufan ku shine ku kawar da wannan al'amari to kun matan ba kashe ba ku kawar da shi ba sai ma suka daga al'amari amma kuma har wala da yake dai ba sun dandara ba suna nan a bakansu akan cewa su da hirsu sai dai su canza salo kila bayan da suka yi kisan bai yi ba da kone-kone da rushe-rushe da su duk suka gaba yi ba akwai wata in ka yan kilis na wajen na ganga in sun tsasa ake cewa su kuma su ma gane ma harka ba zan sun ɗauka wani ne harka ko kuma gini ka bayan sai sa su suka kashe wani su kuma rusa gini to yanzu da sun kashe sun kisa ai sun rusa sun kona sun kara sai ne sai suka ji tsit alama su suka ga tambata ne amma su kan suka ce wa'annan mutane ba za a yi musu da kisa ba amma duk da ka ba su da wani makami illa kisa da suka ce su yi kage tarkiri ne yanzu ya zama su zaɓi wasu ne shi ne aka fara yan kage tarkiri ga ainihin ana zaɓen wasu ba'alin yan uwa musamman to shi ma sai suka ga in suka kawar da wani yan uwa su suka al'amari ya ci gaba kamar misali da suka kawar da malam kasimu sai kuma suka ga abin ya ci gaba yana sai har ma wasu ka fara jin zabin abin da suka irin darajar da ya samu bayan kuma ya shahara kun suna tsammanin shi kenan karshe to haka har wala jarabawa ga su kuma al'umma dama muka yi in kullu a cikin yansu jawaban da suka yi na bayyana jama'ati a wurare da dama na kan karkare da shi in aka inda a wata zo ana kasuwa uku ne mutane suna na yawan faɗin wannan a ko ina na ji in an da a wata bayyana akan sami mutane sukan zabaru kashi uku ne kashi na farko masu da'awa ya za a koma ga Allah ƙalilan ne
wanda suka yi amsa kira kuma su daure, sai kuma wasu kalilan din su ne azzalumai da suke rike da al'amari wanda suke ganin waɗannan haɗari ne ga mulkinsu, kuma sai su tafi a kansu. To sai kuma kashi na uku su ne mafi yawa, wanda ɗan zura ido a ga wanne ne zai nasara, dole suna tare da wanda ya sa in hukuma take da ƙarfi su ce haba ka ja da hukuma wanda rigim kai ba kowan kawo tara kai ka tashi kai duka irin ta. In kuma an murƙushe azzalumai sai su ce haba ai dama mun saukuna kuna na akan gaskiya, ba mu zo ne da gangan jiki ba amma a zuciya muna tare da ku. To a wannan karan yan zura ido mun ga ba zura ido kawai, sun zara baki sun zara hannu da waɗanda abin al'ajabi suka je suna satan kayan yan uwa a jikunansu suna cire zabba, har ma akwai inda wani gan suka kasa cire zobe suka yanke yasa. Daban al'ajabi kuma har da ba su an hoto da a ɗauka wa gashi hannun kai kan ɗauke suka lalata su ɗauki kuɗi su ɗauke wa su ɗauki wannan cikin abin da dame su, kuma suka yi ta murna har ma suka na ƙarasa wanda bai suka ga yana da rai, amma suka a duka alfahari da su sun ƙarasa wannan. sai har wasu mutane suka na jin wani ɗan wa da yake karatu a Iran ya ce wasu suka tambaye suka ce ko su irin mutane ne mu a ƙasar mu in aka yi mutane irin wani ko me addinin su wallahi ba za mu yi ta ce to mu kuma dai abin da muka gani daga mutane mu da muke zaune tare da su ke. To wasu ma har da walima suka yanka raguna, wasu suka sauke shanu, wasu suka wanda har da wasu suka sauke raguna su suna murna. Har ma akwai wani ɗan uwa da aka ce wani ya je ya same shi ya ga ɗan uwan yana kuka, shi kuma ɗan uwansa ne da koyayensa ne, sai je wai ya ganga da gwangwanin madara, sai wani gwangwani yana yawa wai yana murna, yana mutai ɗan uwan murna. Ya ga ɗan uwan na kuka, shi kuma sai je yana buga wani abu yana dariya, shi ɗan uwan yana kuka, shi kuma yana masa dariya. Ana nan da gwamnati ta juya shi wannan mai ganga ɗin, shi kuma sai aka yayi gida ka ta fara gida, sai Nasiruddin Islam ɗinsa ya rusa masa gina, sai shi ma ɗan wani sami gwangwani ya je ɗan buga ya masa rawa, sai shi ya same shi yana kuka, sai ce ya haka ya ce ana ɗauka idan mutum abin bakin ciki ya kame shi akan buga masa ganga ne, ya sa ni ma an zo don haka to ni shi da yasa abin bakin ciki ya zame sai zo yana buga masa ganga, ba ganga ba makaɗa ba ne ba, gwangwani ya kama yana buga har yana rawa, shi ma sai shi ma ya rama ya ce to ya zaka shi murnan rusa ginansa da Nasiruddin Islam ɗinsa. haka ga wai Nasiruddin Islam. Haka ya faru da masu walima da soka rakumi da suka sa mashi Nasiruddin Islam, sai gashi kasuwansu hadda shagon da suke rabon kawalasa da ya shari. So sai kuma yanzu sai mutane suka dawo muka yi wakar ganin a rajo biyun suna kowa ne na kuka, ana kashe mutane, ana sace mutane, ana rusa gine-gine, ana rusa kasuwanni, ba lafiya a hanya, an yi kaza an yi kaza, amma har yanzu ba za ka ji mutum ɗaya ce haka aka yi masu ba. So kamar su abin da inda aka ce wannan mutum ka ga yana rusa gine-gine, wani aka ke haka bai rusa gine-ginen shi'a su dama aka mata wasu. Sai ce ta mutane ke tambayar wani muna tsare a jiran yari, ce wani mutane ba su san cewa duk jaza'in abin nan da aka aikata ne ba sai ke faruwa, su ba su gane ba, sai ce wasu na faɗa tunda da mu aka fara karin kumallo duk jaza'in abin da suka yi nan ne. To kuma wannan da aka suka sauke raƙumi da aka ga musu wani sai raƙumi suka ce wannan Nasiruddin Islam ne,
suna murna da aka rufa musu kasuwan sun ce a je a yi musu jaji, nan su mun bambanta da su, hanyar su daban namu daban. Ba za mu taɓa murna da bakin cikin wani ba, kuma duk abin da ya samu mu za mu tausa in ya so ko mene ne mana. Wannan kaga wannan mun ga jaraba ta fuskoki daban-daban, kowa ma an jaraba shi, mutanen al'umma su aka jaraba su. Yanzu suna nan a jarabawan ku ba ta kare ba, har a ɗauka ta kare, ta same mu, ta sami ta kai tsanani a kan wasu, na san kuma lalle a daidai gwargwado an nuna dauriya. Na san kuma na tsare na tuba ta ban wata magana na je mu an yada ta nake cewa mutanen kanton suna an san su da komai aka musu na ɗauka, komai aka musu na ɗauka. Za a ce ai mutanen ƙasar nan komai kai musu suna ɗauka, sai an ce ban da su wani ko ba da dama za a an san cewa mun gwada musu mu ba za a yi mana mai shiru ba, kuma za mu kyale sun ga wannan mu ba za a yi mana mai shiru ba, kuma za mu kyale, kuma za mu fasa abin da muke ba. sai su man suke mu sun gama su ba ka jaraba wai ne da kowa da kowa an jaraba shi. To na san da ɗaci ainihin al'amarin da ɗaci shi a cin kansa ka ji shi yana da babban lada, wato irin wanda ainihin shi kamar ɗacin da muke samu don jin yadda aka waƙen Karbala, to ainihin da ɗacin nan ya abin nan zuciya ta aka ji kunci a zuciya har hawaye gangaro, to ladansa ba ka tambayi. Haka masiban ta same mu duk lokacin da muka tuna dole mu kuka, to kukan nan yana da ladansa, kuma begen wanda muka rasa muna nan muna begen su, amma mun san cewa insha Allah wa azim suna muhallin da ya wuce gara shi da namu. Kamar yadda ake ce min ko an mafarki ne da wata shahidiya, sai suna ce har yanzu ku zo nan ba, kuna nan zaune an gata a cikin wani hali mai kyan gaske, sai na ce to ina mamaki da kuke zaune a nan ba ku zo nan. Wato kenan su suna ganin kamar ku kawai ga muna muhalallu, mu ne tsadan kayan masarufi, mu ne tsoro ko a hanya a jira ma'alajin tsoro, mu ne sauro, mu ne zafi, mu ne gasar musibobi iri-iri. To su ku sai ta kallon musu suna ganin kai wannan wahalallu, to ku zo nan mana ku huta. To insha Allah in lokacin ya zo mu ma din za mu huta da insha Allah. Dama ainihin kyakkyawan karshe shine abin fata. To na san da muka abin da ya kamata tun farko a ce komai lafiya lau da muka sami fita daga gidan tsaro, ya kamata a ce mu ne muka bi ku gidajen ku, har gida muka muku jaji. Ya kamata a ce ku ne za ku zo ku sami ba, amma zuruf ne suka zama mun tsammaci da fitowa ma saboda halin da jikunan muke ciki. Ko da ke nan ma in wancan karin bayani ne ce wani kam gaskiyar magana inda za a gaya ma mutane halin da muke ciki za su ce makariya muke, duk cikin mu nan muna da harsasai a jikin mu. Ita malama tana da gudan harsashin da bai kashe ba, to ni ko ina da farsassun harsasai, su kuma suna aman guba. Amma an ko lokacin da aka gwada guba din aka ga cewa ainihin bai kamata bil adama ya rayu da wannan ba, sam. To kuma da cikin irin Allah da addu'an bayan Allah da suke ta mana, sai ya zama na wani lokaci da aka gwada sai aka guban ya kasa, kawai da wani lokaci da aka, amma dai ana fama da jiki ana ji. Sannan kuma da tun yau shekara 5 tun ma muna jin abu tun ya kai kamar watan Julai ko tun watan Julai na 2016 ta fara sallah a zaune, har yanzu a zaune take sallah, kuma dai bai dame su ba, saboda tun ma kokon goyon yana ci a gama da yanzu dai ba kokon dole ana bukata a cire a canza masa kokon goyon. To kuma dai anan aka yi mutum sai ya yi wata 3 bai taka ba, sannan kuma ma dai yana iya zama a samu matsala ma dai. To amma a waje a koran da suke in an yi mutum bayan kwana 3 ma zai iya takawa, to haka muna fatan ya zama an samu dama ne. Sannan shi kuma guba din da yake cewa Allah san ma duk nan su da yawa wanda kamar nasu sun ci ba su yi cirewa ba. To da farko al'amari sun ci cire masa wasu, amma sun ci wannan ba su yi cirewa.
wato ma'ana inda ya zauna kila shi na da hatsari, amma ko inda suka duba daga waje sun ce su wasu ya har ma na ma shi ma kuci sun ce zai za su iya cire za a iya ragewa ko ba cire da ko a rage, sannan kuma a kwashe ainihin a kwashe guba ɗin. To haka nan dai muna yanzu ba sun dai hana fita, tun da yake takardun da zai ba da dama a cikin ɗan hanyar da su yadda nan samu ba. To daidai ta Allah ba nasu ba, saboda haka wannan yanayin da ya same mu ya sa ainihin ba don haka ya kamata a ce mu ne muka je gidajen muka je gida muka yi mayan wajaje, sannan kuma har Allah ba zai yi a ce mun kira kowa da kowa, shi yasa aka ce a dan ɗebo wasu ba'ali, sannan kuma in zaman na nan kuma sai a sake kiran wasu haka nan insha Allah halin makanni, in kuma har muka samu kanmu insha Allah mu ma za mu zo mu lalle a gidaje insha Allah. A tun banda yaren shehire akwai kuma waɗanda aka je jima ciwo wanda suke fama da raunuka irin su mu kenan, wanda ya zo cikin imalam sun yi aka ce mana da wani ciwo mutum ba zai da ba, zai ce aisha ga mutum sun zai ce su kullum suna kamar za su gan mu a yankwane ne mun dan yankwane ana ce ya jiki kai magana da ya ce ana ji za su ji daɗi ne lokacin da sun gama a wani halin da na lura daɗi suke ji ai mun shiga wa ƴan tsalurka irin wani. Akwai lokacin da shi bullet din ya motsa malama ta kan yi kan ba za ta yi rai, har akwai wanda ya zo ma ta ce shi kenan sai wasiya, saboda da gani kawai ba za ka kwasa da rai cewa ba za ta kuma sai ta barbaro. To ni ma so biyu haka da akwai lokacin da ya zama in na ɗaga kafa sai ta koma da kanta, na ɗaga hannu sai hannun ya koma da kanta. To shi kenan kuma dai basu iya ko sai kamar ga alama su kan ji daɗi ne, har da lokacin masu kan nemi ma in wannan halin ya zo sai akwai wata allura in an maka lafiya to sun kai kokarin su allura dai ba su sami ba dai Allah da yake yi, amma mun san ba allura lafiya ba tun da can kaman suna ta zai ce ai da sun yi ramu ce idan can Allah ya samu tsoro suna fatan mu rayu, yanzu kuma suna tunanin kada mu rayu. To ya zama da kenan in hali yayi ya zama hawara za a gane da waɗansu ba'alin jasa da kuma dai sauran mutane a hankali kun ga da yadda yanayin yake zurufu din ko tafiya ma jidali da can muna tsara a nan Abuja masu ziyara suka zo muka ce ku koma fa kuna da tafiya, wasu daga Kano wasu daga Zaria wasu daga Kaduna, muna ce ku koma fa sun mu daɗe har sai mu su kusan magariba mu ce to in akan hanya ku buwo mana wa in kun isa gida, wannan su ce yanzu mun isa Kaduna, wannan su ce sun kama hanyar Zaria zuwa can, ce wannan su ce sun kama hanyar Kano cikin dare a wancan lokacin. Amma yanzu ina wato da muka tashi kamar wani haka sai su kama hanya sai gida, ba wanda zai kwana a Abuja, amma yanzu ba zai yi ba. To kun ga da yanayin kuma ba wai ya kawo ƙarshe ba, yana da tabarbarewa ne kullum, tabarbarewa yake ta tafi, kuma har yanzu ne na ga masu mutane ba sun hankalta ba ne, ko shi za su hankali ne ba su ne. Yanzu za ka za samu wani suka ji wai yana kira ga Fir'auna ya taimaka. Fir'auna ne ake ce da Allah yanka jarirai ne da kake yanka Fir'auna mai girma, to a sassauta yanka sai Fir'auna a sassauta za ka ga yanka ma na ruwan Fir'auna da wannan shi yankan su zai ci gaba da shi kuma abinda suke kenan kuna kira gari su masu masarar sai ka saka tsanantawa suna ganin abin yana ta tsanan ba mu sani ya zuwa wani mai dari ne zai kai ba, amma ni har yanzu ina ganin kuma mutane ba su san ina ne mafita ba. Kai da ban alaji ya kamata su koyi darasi ya ko su fara sanin wa ina mafita ne, ina kila wata rana su hankalta don suna da mafitan ba su gane shi ba su gane wala.
to sannan kuma Allah ainihin da yake mun dan zurfin da muka shiga an ga jarabawai iri cikin jarabawoyin hadda cewa waɗansu dai muna da mutane iri kai ba na ban cikin sanyin wannan maganan ba, amma dai gaskiyar magana ne ya kamata in tanta ba cewa yanzu muna ɗan tsuguna ana inda kawai ga muna kuma shi alhamdulillah tun kafin waƙi ɗin ne su an cewa ya kamata a ce mana da mahalli a Abuja, kuma sai aka kawo mana tallan wurare har da wani muka ci kare walle wannan yayi to sai muka fara to kuma dai insha Allah sai kuma ya zama lokacin sai a sa da za a fita sai a ɗan gyare-gyare sai kuma ya zama ya karan ya sake tsara aka na hadde wannan karan ma dai sai da aka ɗan da aka ta aka yi wasu gyare-gyare ya zama zai iya saunuwa to mai wurin a takura ne bai da yalwan da har za a iya masu ta hana mu insha Allah sai ma fara program ba sai mu ga da su ba insha Allah sai a fara program amma na sun zurufi yanzu halin da ake ciki na rashin tsaro din nan ya sa komi da kyare ke tafi guda to zan ɗan gargaɗi mutane kada wani inda in wani ya zo ya ce maka ka kawo ana yawan saƙon amfani da wannan dama ne in san da saƙon ga wasu kada wani a zo gare shi a ce ana neman gudunmuwa don a yi mamalan kasa to duk wanda ya zo karka yadda don ni ba wani wanda muka tafi cewa ya mana wani abu mutu wanda su gaya gona to yana makarta ne ba mu yake mabu ko ya ce zai sai mamalin gida don na yi suna ko zai samu malam mota to alhamdulillah wannan magidan tun muna tsare akwai shi yanzu ma har da ba mota ba har da ma motoci to zai haka ban mu bukatun wani ya ce maka ko zai ma malam wani abu insha Allah mun da hali ma da mu ne ya kamata mu bayar insha Allah radin to dai yake lokaci na ta gudu mu zan so in mu dan karkara maganar mu da mika waɗansu ketotuka na girmamawa wanda ke symbol ne ina ketotukan ne na ya kamata a kawo mu mika saboda lokaci na za a ci abinci ne da yake ba sani ba an ci abincin rana rama ko ba ku ci ba ba ci abincin rana ba an ba ci abincin rana ba mutum zai fama da yunwa ne za a ci abinci mutum ya zauna da yunwa yana ana cika shi da tsoro ana iya fara to ya samu matsala dalilin mai ya ka ji horo abin nan yana ji shi wanda lowest ne aka tashi lowest yau to shi ke bayan wani yana yanzu to har wala yau ina son faɗi wani abu na sa ko ina ci abinci ne ke faɗa za a yi a bismillah ci abinci cewa wadda na san kuna sa ya talk bari ce ku dole sa kai ne har wala yau ina son faɗakar da yan uwa karfa a ɗauka wai jarawa ta ƙari ita ba jarabawa in ka ci ana ƙara maka kamar yadda tamaman kamar yadda in ka je makaranta ka sai in aka zama wannan mataki sai a je mataki na gaba na jarabawan mataki na gaba ya fi wahala ko ba ka bin yi ba idan ka ci wannan jarabawan sai a yi maka wani gaba in ka ci wannan sai a yi maka na gaba in ka ci wannan sai a yi maka na gaba to wannan jarabawan da ta zo karku ɗauka an gama ke za a ci gaba ne
da yake su auliya shaitan inda Allah ta isha fakatu auliya shaitan inda kai da shaitan kana da'ifa saboda shi shaitan kullum hanyar sa fara ɗaya ce da bayi da ta biyu kuma sun bai taɓa nasara ba kuma bai taɓa ba ba kullum hanyar sa a kashe shi kenan bin da ke tunani bai taɓa kisan yi nasara ba kuma bai taɓa ba ba to ba fasawa za su ga za su ci gaba ko su kuma bayan da suka kisa suka ga bai ba sai suka fara ranto bari su yi abin da ake cin marasa character assassination bari su ɓata suna zai kan fadin ɓata suna suka yi sai kiwa daidai wannan lokacin ba san cewa abin da suka yi mana sai ya zama na ya kyautata sunan mu ne ba domin fi mutane wani ma'aikaci cikin ma'aikatan yan uwa haka yake cewa wata darakta din su take cewa ita da can an ce mata shahid kamar da suke da za a ce masa shahid ba violent bane ba za ta taɓa yadda ba amma yanzu ta gano a ce da anar violent yanzu ne suka fahimta a shi mutanen nan sun suke ta kasa kunne sun su kun yi mana abin da mu ba za mu iya yi ba ma kun kyautata mana suna a inda kuke tsammanin za ku bata suna ta kokarin ku ya za su bata suna ne a bata suna ya gaga al'ala dole ne za a koma wani strategy in wannan bai yi ba ai wani to ko menene ma za su yi dai dama ana gwada mu da juna mu a gwada mu da su su ma a gwada su da mu wani mu dauriya da takiya su kuma duk abin da su yi sai su ba da kokari ƙarshen su rukushi ne haka ne ana za a yi guda biyu gaba da abin na da yawa kada mu zauna na hamma garaba ta yi masha Allah da yake ruwan lokaci za a zo da shi don muna tunanin za a zo da masu rauni wani lokaci yanzu dai mun ce akwai to wannan ainihin mun ce akwai ina falin da tsawa ya kamata a sa wannan abin da muka yi shine an yi wani abu ne haka symbolic ne an bayyanta ai wannan stamp ɗina ne a sama sannan kuma ƙasa signature ne signature ɗina to nan kuma sai aka sa a sunan wanda aka karrama sunan shuhada ɗin sannan sai kuma aka sa ayan alqur'ani wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun to wannan wato kaga wato mutum ko da dan aje shi aka yi kamar yana dan tunatar da mutum an dan taba zuwa nan kuma gashi an dan karga ba symbol ne to da kuma wani dan ambulan din shi ma kawai shi ma kamar shi ma symbol din ne ba wai material bane kada mutum ya ce da a ce ba material bane wannan ambulan din an fahimta kuma shi yasa ma ba brown bane white ne wannan white ambulan ne ba brown ba saboda shi ba material bane shi ma symbolic ne kamar yadda wanda yake symbol din shi ma insha Allah wallahi akwai wasu mutane suka ce idan sayyid ya ba su kyauta to sukan ga shi yana da daraja amma wai idan ba su kuɗi ko nawa ne sai su hada da nasu kuɗin wai ya sami ta bara ki kuma san daga je ne yana yi da yi da zai aka ce ba dan ba da dan wayansu abuwa wayansu yan takardu aka kira za su amfana ta wannan fuskacin sa na so in faɗa wani abu yanzu na tuna da shi wani da ƙarshen zuwa na ira mun je gidan sai kai to sai ya zama na wani irin zamani aka yi na musamman ranar shi aka yi shi wannan zama yanzu muka zauna haka muna jiran shi fito da ya fito muka gaisa to sai ya ambaye ce to wannan zama na musamman ne na shuhada ne kuma alhamdulillah ya ce ga kuma abu shahada ma wai ni ke lokacin bayan shahadar su a so Ahmad ke to shi ne nan fa sai aka suka kara bayani su mutane
ni ina zaune ina jin bayani a ƙarshe sai aka fara ce akwai shuhada lakcarori guda 100, akwai shuhada mawaka guda 100, akwai artist guda 1000, akwai ɗalibai guda 1000, akwai ana ta faɗa wannan yawa ne ake shuni na ji sama ka tattaro duk bayanan shuhada din nan a littafi mujalladi 3 aka ba shi sai to ne ji hadda mawaka hadda makara saboda masu waƙe irin shi'ir da masu waƙen kiɗa masu busa su ma wanda suka shahada da duk nau'o'in wanda suka shahada da sojoji a ce 1000 kuɗi adadin da yawan gaske. Bayan da aka gama sai kuma shi sai da ya magana sai ce ni ma in yi magana to aiku sai na ce gaskiyar magana ni kam kunya ma nake ji a ce na zama na yi saboda ni yadda na je irin abin da aka kaddama na shahada din nan sai na fito mu ne muka kaddama da zo masu magana ni kunya ma nake da yake da rashi ne jini ta ce hajar shi ne kamar ka kuma kai kana ganin mata kai magana ne shi kamar bancin ta ce na yi magana ba shi kuma gashi ana koda na ce wai baban shi ne ma gashi a wani to shi kuma wani cikin waya su magana ya ce ka aiki cikin jama'a din ya ce shi ya ji daɗin da ya ga ko shirgin a wannan wuri yana burin in an yadda zai zo ya sumbanci hannunsa a ce a kaji kuma wani da gane da sai da ƙari ya tashi muka ɗan bi shi ai haka nan da ƙyar mutane wannan ya zo kasan yadda suke ba ma mika hannu ba sai an ƙaƙume ka wannan ya ƙaƙume ka wannan ya ƙaƙume ka to haka nan to sai na ga cewa to wannan kai wannan irin al'amari ni shi a daɗin fa akwai masu dubbai to sai abin da bani mamaki har da an ce artist lecturori guda kaza students kuma su dubbai students sannan kuma sai aka ce duk wani nau'i category kuma kowanne sun rubuta ɗan tarihinsa dan bayanin shi ne aka yi mujalladi 3 manya aka ba to kaga mu yanzu nan mu kai namu yanzu ne zamu na ce akwai lokacin taron yan uwan ana bayanin ranar shi a wasu a yi an mu shayi da yanci da Allah adina ba mu kuni ne aka yi mu shayi da hadu a zo ana faɗa to sun ce to shi ke da zai ruwa da mun dan kama hanya mu tun da an yi mana abin da duk duniya ta ji ta sani sai magana kuma to kuma alhamdulillah na musu kun san kusa wani abu mamaki akan waɗansu abubuwa fa an kashe mutane fiye da namu mu an kashe mana 1000 ne da ɗan ɗaruruwa kamar zai kai jimla 1000 da kamar 200 da ƴan kai wanda muke da tabbaci to amma fara waɗannan kashe-kashen bayan wannan akwai wannan wata da ta ambata cewa soja kawai bayan wannan shekarun bayan mata ba da ainihin ya kai shekara wannan indikator din nan ai ta ce sanadiyan abin da suka yi ta ce ta danga zai da zuwa abin da suka yi zai ta ce yanzu an kashe sojoji 10,000 bayan wata banda kuma yanzu kashe-kashe ga su kanan ba ta soja kullu ya zama ruwan dare to amma sai ka ga wannan kisan ma kamar ma sai su ga kamar ma ka jika an yi kamar an ciwo kamar ba a yi wa ba amma mu namu yadda suka ga duk duniya ta ɗauka to ka ga shi ma wannan ɗaukaka ne kaɗan aka kashe mana amma ka je da duniya gaba ɗaya ci a kan wani amunan lamari na wasu ko gashi muku an kashe ninki ba ninki amma da kashe mana amma kuma ma kowa magana ba a yi da wani lokaci ma sai da ko jarida ba ta mata rubuta zuga shi sun rutsa da zamfara suna ta kisa da sunan wai suna yaki da wai sunan su bante zan ko ƙarya ne wallahi mutanen zamfara suke kashe kauyuka suke sharewa da wannan nufin duk inda gol ɗin yake kowa ya mutu
ko ya bar wurin abi manufan kenan da ƙaryan banza ko kuma sai za su ci abin abin inda arziki yake za su je su tada fitina wurin su tada mutanen wurin su ga diba ya zai zai abin da suke karwa ne su ne shi ke ne yanzu wannan nawa ne wata mana zaki ne insha Allah wannan da sunan shahidai guda uku na gidan ku da bari ya karɓa shi kwani kwani a kada ya kwani dama kwanin da ayyukan shi da masu kaɗi malama sun ne karo insha Allah da ce malama za ta yi mai gida sun shi ta dinga malama jini insha Allah yaran ki guda wajen guda biyar ne ku amma nan guda uku aka amma biyu a daftar to yanzu guda uku da aka sa ba sa su a daftar muktar mallam aziz ne gana ina kwalin an ba ta kwalin na ba ta kwalin shi na da wannan na shi abdulaziz mai gane ne kawai yake akwai faranta ne yana gaba da baya sanan baya ne nan kuma gaba ne yana rike wasu gaba amma shi ne hoto zai sanin sam sai ga daidai malama zainab isa maman abbas ita ma ai maman abdulaziz ne saboda aka kira mutum da ya dan fari abdulrazak ne ko abdulrazak da shi to shi kenan akwai wani jami'in magana da bani shi da ini insha Allah Muhammad Qasim Sokoto Dotwan أنا ماشي الفاس سالكو to ba na kwalin ce ba har da kwalin maman shahida Batula Sulaiman da ni ma suna tsoron ka sa an bazu a cikin kwali sai in tsawon wannan maman shahida Fatima lafiya yauwa ka ga ka maman shahid Muhsin bin Awa Muhsin yawa da yake wasu an kira mama ne wasu an kira baba wani lokaci kuma an sha Allah za mu juya insha Allah Malam Rabiu Abdulhab Malam Fashi min insha Allah Malam Isa Aliyu Kaduna ba shi nan Afwan Malama Aisha isa kai kace Aisha ko da Aisha da Isa ba ke zama ba Aisha Aliyu mama ko biya kenan ko to Alhaji Abubakar Sabon Shiri a bari ba shi ke wanda zaman ka isa
Malam Isa wakili daga masu ma'azu rigwa wanda ke ce mai fata ku ma'azu oke mama ne ta zo kuma oke ba ma'azu na ruwa da wannan mai sunayen wa aka rubuta da da baban da 'ya'yan guda biyu na ɗauka shi ma'azin ruwan sun waken su amal ne ok shi ne lokacin waken su amal usman ne ko? Usman ne lokacin shi kuma Ahmad Rufa'i Bauchi malama mai suna wasu Najeriya amma akwai janar a kunna janar da sauri. ya ma abubakar auki da sauri Tunda ana ɗauka ya za a yi ɗauka. bari mu malama Khadija Ibrahim malama Habiba Umar Pilo wannan da shi Umar ɗin da yaron sa ko? malama Maryam Sani malam Ma'azu Ishaq mai fata yace Mu'azu da sun ce kuma ya fata na shi wato maman Mu'azu ne wancan maman shi Usman da Yakub ai ba ta to ki zaman ki insha Allah mai mana ce ki ga mu da shi bari ta bata bari mai mana ta baka malama Amina an cika nuna anti anti ka ne ka malama Hassana Alkanawi ba an daina cin abinci ne ba ko? a ci gaba da cin abinci saboda saboda muna ganin za mu iya haguwa ma biyu Dan magariba. ga magariba nan na za ta zo wannan a fara kawai malam Kadir Wannan- Abdul Mumin Malam Hassan. ok ok alkano malam Sa'id Abdul Mumin Kaduna Malami malam Ibrahim Hussein Muhammad wa Ali Muhammad
karɓi shahadar shahidan da riskar da su da rayayyun da kake azabtawa kuma ka sa duk cikansu za su dawo ka taimaka ma wajen insha Allah lokacin ma ka ce ko kila alƙa'im yana ɗiban mataimaka sai ga wasu ya kamata ce sun zauna don ana mana matukan bukatar su amma dai sun tafi kuma kila kuma dai ƙa'im ne ce su zo sai jihadin nan Allah a ga mai mana fata Allah ta zai dawo da shi da wani janibi da ban faɗa ba amma wani mai wana faɗa wani lokaci na cewa akwai waɗin mutanen da muke musu hukuncin dai cewa ba mu gan su ba ne kowa lura amma tun da ba mu da tabbacin wane ne takamaimai ba mu gan shi ba wata rana za mu gan shi saboda haka za mu ɗauka dai wanda mu gan shi ba sai mu ce mashi ya yi shahada in kuma Allah ta'ala ya kaddara wata rana za a gan shi don akwai tafa'ul da muke samu da dama na cewa lallai akwai wasu mutane da ainihin ba san inda suke ba amma kuma suna da rai sun yi bayan mutane a zarman sun rike su to kuma ba wata sila da ake samu da su ba a jin wani doriyar su samu saboda haka wala Allah wata rana ko wasu mutane to shi kenan sai mai murna biyu yanzu mu ji ɗaci rai mu ci sun shahada mu kuma musu addu'a matsayin shahidi in kuma sun dawo shi kenan shahidi ya dawo kenan ba sai kuma ya ci gaba da abin wata na ya yi shahada na ga cikin na kallon wasu masu murnan fitowar har wani wasu cikin suna wani su lauka ya mutu ya dawo ya mutu ya wato kenan kuma mazin kudin kisa to gashi kuma Allah bai yadda ba to shi kenan dai amma dai duk dai za mu yi fatan cewa dai kawai shi kenan mun sallama mu Allah sai yadda yi muna fata Allah ta'ala kai shahidan mu rayar da su da tare da wanda ke rayayyu a baban azartawa ya kuma dawo da su don taimaka ma imam al-mahdi muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu sabati